na rinka ya sakin da ke busa min numfashi matuƙar na ido biyar dabbe yarinyar nan to wallahi sai ta bakunci lahira. Oga, ai mu aka taba har ake mana barazana da hukuma, to wallahi haɗin zami ido biyu da yarinyar nan sai dai rai, wallahi Allah. Magana kai kuke yi, amma ni kaɗai na san azabar da nake ji a cikin zuciya. Oga, a yau zan nemi Ruma Sa'u, a yau zan ga Ruma Sa'u, a yau zan aika ta garin da ba a dawo. Na rinƙe da girgiza da kuka talafa ma oga. Ha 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 ha. A daidai lokacin da wasu ke rayuwa, a daidai lokacin wasu ke mutuwa, sai dai kashi ina tausayawa Ruma Sa'u. Duk lokacin da mai ido biyu da Ruma Sa'u a cikin wannan duniya sai ta bakunta lahira. Gaggawa aikin irin nake ɗani, muddin ka sa gaggawa a cikin al'amuranka to ba za ka ga tabbas ba. Ku zo mu je. Akwai dalili. Akwai dalili. Akwai dalili. Akwai dalili. Komai in ka gane shi akwai dalili. Akwai dalili. Akwai dalili. Hajiya ana ciki. Akwai dalili. Mama za ki fita ki sha iska ba? A'a mai gida. Hajiya ana ciki. Wallahi. So mai gida barka da dawowa. Barka kare hajiya. Na san an shawo rana ya kasuwa. An faɗi bota mun gode ma Allah. Mai gida bari in je in kama ruwan sanyi, na san ka ɗigo rana. To ya kamata. Komai in ka gane shi akwai dalili. Akwai dalili. Ki sanya Allah a ranki, Allah za ya taimake ki. Akwai dalili. Akwai dalili. Akwai dalili. Akwai dalili. Hajiya aka yi na ganki haka kaman kawai dai akwai damuwa kuru-kuru a fili ba yadda na saba ganin ki ba. Dole ka gani a haka domin akwai matsala babba ba 'yar karama ba. Akwai dalili. Amma ka san Alhaji, rayuwar Ruma Sa'u tana cikin wani hali ko ba don komai ba, kana ganin yadda yaran nan suke bibiyar ta. Akwai dalili. Hajiya kenan. Me yasa kowane lokaci ba ki rabuwa da tunani irin na ƙananan yara 'yan shekara biyar wanda kowane lokaci duk da wahala in yi magana biyar ban sa miki ma'anar haƙuri ba. Ga haƙuri nan wurare da yawa Allah ya nuna annabin shi ya zo ya sake jaddada mana shi inda a ayan alƙur'ani na cewa inna ma yuwaffas sabirina ajrahum bighairi hisabin. Wani wuri kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da haƙuri za a siffanta shi da mutum da an ga mutum mai girma wanda babu daraja kamar sa. To shi yasa kowane lokaci ban son ki rika mantawa da haƙuri, na fi son in rika ganin kowane lokaci cikin haƙuri. Haka ne Alhaji, amma dakata kamar da nake faɗa ne abinda nake son ki rika kasancewa kowane lokaci cikin haƙuri. Ba a yin haƙuri a tashi empty, sai Allah ya nuna wani sakamako wanda sakamakon Allah mai kyau to bayi iya misalci. To alhamdulillah zan tashi in shiga ciki. Allah za ya taimake ki.
dalili, akwai dalili. Komai in ka gane shi akwai dalili, akwai dalili. Ɗaya mutanen nan ba su iya lissafi ba, suna ta lissafi tun ɗari damani suka ce in musu. Wata ɗaya yana da kwana 50, shekara ɗaya yana da kwana 30, sati ɗaya kuma yana da kwana 90. In an haɗa su gaba ɗaya shekara ɗaya 20 kenan. Kai mura waye litinin aiko dole ta tsiyaya. Alhaji ya zama dole a ɗauki mataki akan wannan yarinya ta kashe min ɗan, don wallahi ba zan yi. Karki da mahajiya, ba zan taɓa barin wannan ya wuce ba, sai na ɗauki babban kwakwalwar mataki akan wannan. Ina ciki, na ma ji duk maganar da kuke yi. Ai wato baba, yanda yayin ta sandiya mutuwar yayana, na rantse da Allah ni ma sai na aika. Sai yanzu na gane na yi namiji wanda ya zama garkuwa ga zira'a, ka je ka yi duk abin da ya dace, kai ne nasara. Ina so ka yi wa ruwan samu kisan ƙadirai, je ka. Ki sanya Allah a ranki, Allah za ya taimake ki. Akwai dalili, akwai dalili. Jiya an yi ruwa ga shi yau ma an yi ruwa. Na rugo da gudu kuma na faɗi na karya kafa. Ta. Kaga gobe ina da kafa 2, jibi kuma ina da kafa 8. Shage ni. Ina morewa abina. Dare da rana suna ta son fansa, akwai dalili mai ƙarfi wanda ke damun su. Akwai dalili, akwai dalili. Assalamu alaikum. Yaya? Yaushe ka dawo? Wallahi yanzu nan na dawo. Akwai dalili. To ba mu gashi. Kai na gaji wallahi. Komai in ka gane shi akwai dalili, akwai dalili. Wai kai ne aka girma ka? Akwai dalili. Wallahi kai ai ka san shekaru ba wasa ba. Amma yayi ka san abin da yake faruwa ka? Akwai dalili. Ka san yaran gidan Alhaji Kabiru suna neman Ruma Sa'u su kashe ta. Ka kashe ta? Akwai dalili. Wani da gaske. Akwai dalili. Ina Ruma Sa'u? Ruma Sa'u? Ruma Sa'u? Ruma Sa'u? Yaya kai ne? Ni ne wallahi. Barka da zuwa yaya. Barka dai. Komai in ka gane shi akwai dalili. Da gaske ne yaran gidan Alhaji Kabiru suna neman su kashe ki? Akwai dalili.